To kamar yadda aka sani dai Hausawa suna cewa matar na tuba ba ta rasa miji. Ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, Adam A. Zango, kamar yadda ake gani matarsa ce wannan, uwar gidansa, mahaifiyar Haidar babban ɗan Adam A. Zango kenan. Ita ce take rakashewa da wasu hotuna da take zafafa a cikin masana'antar Kannywood, wanda abin a iya cewa babu daɗi. Kamar dai ta ci zarafin Adam A. Zangon ne, masu hasashe kuma su gane cewa ba zarafin Adam A. Zango ta ci ba, ta ci zarafin ɗanta ne. Wana babban dan Adam A. Zangon kenan. Wasu kuma suka ce a'a ba shi ta ci zarafi ba, a ƙarshe dai ta ci zarafin kanta ne. Wanda idan ta duba ga iyayenta, ga mahaifiyar Adam A. Zango kamar yadda ake gani, ga kuma mahaifiyarta yadda suke a ƙawaye suka zama su suka haɗa wannan dangantakar tasu, suka sa wannan zumunci a tsakanin iyayensu. To baya kyautatuwa ita jaruman matan asali da suka rabu da Adam A. Zangon, iyaye su tsaya tsayin daka don komawa ta gidan miji, kawai ta tsunduma cikin masana'antar Kannywood, wanda ita ta sana'ar da shi kansa mijin yake takama da ita. Baya kyautuwa abinda ta yi a karan kanta da irin waɗannan hotuna, kwata-kwata ji zarafin kan nata ne ita uwar gidan Adam A. Zangon kenan, wanda masu kallo sun yi tabbatar da abubuwan da suke faruwa a baya, wanda da dama jarumai suna kasancewa suna fim, amma matayensu ba su da sha'awa harka kwata-kwata, wanda kuma an yi tunanin ma inda matar Adam A. Zangon ta samo sha'awar wannan masana'anta, wasu kan ce daga mijinta ta samu, ma'ana daga shi Adam A. Zangon kenan an ta samu so. To masu shawara na ƙarshe dai abinda suke cewa da masu rubutawa a comment section a wancan bidiyon da ya gabata, ta yi ƙoƙari ta ƙaurace wannan masana'anta kafin ranar da za ta yi kuka da idanunta. Ba a fatan wannan rana. Ku danna subscribe da ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da za mu dinga kawo muku daga masana'antar Kannywood. Subscribe da ƙararrawa shine makullin shiga cikin tashar tamu a koda yaushe.